Ina da ɗan saƙo a yanzu ba za na furta ba. Ba za su gane ba abinda yake ta damuna. Idan akwai zancen da zan yau akan ki ne mama. Ba za su gane ba abinda yake ta damuna. Nana Idan akwai zancen da zan yau akan ki ne Zara umma. Allah ina roƙo ka bani da miƙa aikina, bani himmar ka Allah wanke harshe na, ƙara duba ni sarki minni nana, ka haska kan kirji sarki a wanke muryana. Ba su gane ba abinda yake ta damuna. Nana Idan akwai zancen da zan yau akan ki ne Zara umma. kayo salatinka Allah gurin abanana, sanya alaye sahabbai da ummina, auliya'ullah a fadar duka sun zauna, share kuka na ilahu dan abanana. Ban aron baki na miki duka aikinki, kowa da aikinsa umma ba na aikinki, ɗauke duk rauni ki sanya min kishinki, ban alamarki na jiki har cikin raina. Ba za su gane ba abinda yake ta damuna. Nana Idan akwai zancen da zan yau akan ki ne Zara umma. ina da ɗan saƙo a yanzu ba za na furta ba. Idan na zo gunki saƙon ba za na ɓoye ba. In faɗa yanzu halitta ba ta gane ba. In ta gane kuka na ba ta share ba. Ke kika san abin da yana a ruhina, rai da ruhina na baki lahiya na. Yaushe zaki ce da ni zo mu tattauna, karɓi roƙona kice ya kaɗan nana. Ba za su gane ba abinda yake ta damuna. Nana Idan akwai zancen da zan yau akan ki ne Zara umma. na da ɗan saƙon ga yanzu za na furta shi, buɗe kunnayen ku duka na riƙo gashi, na taho yanzu ku buɗe za na nuna shi, ba ka san nana to ka ɓata shi kenan. Duk ku saurara hanyar zuwa ga Allah ce, kun tawajib ne maƙiyi za ya lalace. Sha'anin ummi a nan ne muke ta yin zance, abinda nake ji da kunji ba za ku tanka ba. Ba za su gane ba abinda yake ta damuna. Nana Idan akwai zancen da zan yau akan ki ne Zara umma. kai abin zargi amarya na gudun ango, ƙyale sirrinta ta san me ta hango, to kamar haka ne angon ya zo a ɗan gwaggo. Akwai ƙura idan har ba za ya yafi ba.
Imamu Ali kanka ne fite ta yin zance, zan mutum ya so ka fice da shi a ce, wanda ba sa san yaban ka to izala ce. Afuwan Imamu Zaki ba za na daina ba, ba za su gane ba abin da yake ta damuna. Idan akwai zance da zan yi a kan kiɗin Zahra umma. Imamu Hassan har Husaini san ku dacewa, Shehi Jalla batun ku ne ta nunawa. Imamuna mai rau da kun san baya gazawa, Imamuna Ahmad gun kuma za mu daina ba. Ɗan Usman a yawa za ya raina ka, sha'iri gadda fushi ne ya ce na aika. Malam Bashir da mai shababu na ɗauka, Ahmad Haruna umma akwai sako. Ba za su gane ba abin da yake ta damuna. Idan akwai zancen da zan yi a kan kiɗin Zahra umma.